ni ban yi karatu ba kuma in kashe miki kuɗi ki yi karatu yanzu ki ce ba za ki aure ni ba me dalili saboda kai jahili ne ta fi ka ilimi ta fi ka wayewa ta za ta aure ka Ni fa ko yunwa nake ji. Da na ji murya ki sai na ji na ka cika cikin ka da ƙarya ba dole ka ji ka koshi ba jobless No baby, yaushe ne birthday din naku? In yaso sai in saya miki cake din. banda kit din da rayuwa ta yanka maka haka zaka siya wata ka fara canza takalmi Baby, ina masifar sanki. a ganka masifar za ta kare tunda kai ma hukunci ne muna godiya ga mutanen mu na Najeriya da musamman mutanen Niger. Na ji mutanen Niger suna korafi cewa bidiyo na baya ban kira sunan su ba. Da mutanen Kano ai Kano gida ne tunda ina Kano. Da mutanen Katsina, mutanen Lagos ina godiya. Da mutanen Shanono, okay, sha. Da mutanen Adamawa, ai na yan Kano da yan Shanono ne. Da mutanen Adamawa, Yobe shi duk ɗaya ne? Da kowa dai yan Najeriya da mutanen Niger kowa da kowa muna godiya muna fata alkhairi da mutanen duka duniya. Kai ba a saka magana ba kai sai an jima muna godiya